Ashe arawa kubana wargine ba diya maza kuke kuba mata bane ba kun gaji sarauta gida biyu wajen uba kuni gado kasata Borno wajen uwa kuni gado gidan gubawa kakan arawa shi dai babarbare ne kaka arawa ba guba ina wuninki diya ta baura kaye ga uwa mazaje jikan sarauniya mangu kuce aka zam jikana baura a gaishe ka aka zam tushe arawa aka zama abban salma gida da hudu gida da hudu sarki mai arewa salma yan gida da hudu zuriya mai arewa salma gida da hudu yan gida da hudu su gadon sarakuna ne akwai gidan Danlaini na arawa akwai gida na Bilawa na yan arawa akwai gida Gebe ma na yan arawa sannan akwai gidan Bozara gida da hudu gida da hudu kai bincike a gidan ku cikin waɗannan da babu ka a ciki su ba kai ga doguwa haba maza haba arawa duka yau ni na yuninku diya maza ku ba mata bane ba matan arawa duka ma sarakuna ne gadon sarauniya mango gadon aka zama wannan kidi na maza ne na yan arewa wannan kidi na maza ne na yan arewa mutan arewa yau ga kidin arewa duk ginshiki na arewa ya ji kidi nan sai ya yi kuka ba wuri yake tumashi wallahi wakar nan bata wargice ba duk wanda ya sha nono arewa mama wallahi in ta sha ba da garwaye ba wallahi ka sha karfina mai mugunta ko goduwa ko maye fama su keta ba za su cika ba in kai ba are ne jininka ya sha karfina mai mugunta sai dai ko in mayan ma ba are ne ku bani hannu ku bani hannu ku bani hannu jama'a ku bani hannu ina ta kuka yau tausayi arewa wallahi mun saki kan mu yan arewa ko binciko tarihi na yan arewa diya maza muke duk ba na gaba ne ba sarauniya mangu ta kashe mazaje ta kwato inci na arewa martaba ne da mun diga don ba mu yada ka'ida ba
da mun fi karfin duk mai shirin mugunta. Studio Islamic Dogon Duchi 86 20 97 60 14